Anduru. Alaikum. Anduru. An wani lafiya? Du gidan alau ba? To masha Allah. Aisha Allah. Wai dan nuna jiran nan ana cewa kai kwata baka san kura ba, da gaske ne? A kai ba wannan zancen ji uban wa. Ya dan in ka kwatanta mun tsakiya kura take. In har ka kwatanta mun kaga wannan 500 zan baka ita. Ban dan uban nan gaje ga yau ka kwana ciki tunda na shan gogo ya zamu. Kwarai. Ba ita bane zaka ganta ga ma akuya? Kwarai ma ko ita ce. Wata mai diro a jikinta. Kwarai. Tana da wani gunnuwa jarere abinta. Kwarai ma ci 500. Ri'i dai tukunna ri'i. Dai tukunna ri'i. Allah zaka ci gaba kenan bayani. Kalkata ba za ka ganta wata mai afo ba. Subhanallah. Tana da afo. Lulu ka ci 100 Kana nufin ba ta da afo kenan? ba ta da kura ba ta da. Kaje kawai. To, abu dai ba rabo dai baya kam da na ji. Anduru. Alaikum. Anduru. An wani lafiya? Du gidan alau ba? To masha Allah. Aisha Allah. Wai dan nuna jiran nan ana cewa kai kwata baka san kura ba, da gaske ne? A kai ba wannan zancen ji uban wa. Ya dan in ka kwatanta mun tsakiya kura take. In har ka kwatanta mun kaga wannan 500 zan baka ita. Ban dan uban nan gaje ga yau ka kwana ciki tunda na shan gogo ya zamu. Kwarai. Ba ita bane zaka ganta ga ma akuya? Kwarai ma ko ita ce. Wata mai diro a jikinta. Kwarai. Tana da wani gunnuwa jarere abinta. Kwarai ma ci 100. Ri'i dai tukunna ri'i. Dai tukunna ri'i. Allah zaka ci gaba kenan bayani. Kalkata ba za ka ganta wata mai afo ba. Subhanallah. Tana da afo. Lulu ka ci 100 Kana nufin ba ta da afo kenan? ba ta da kura ba ta da. Kaje kawai. To, abu dai ba rabo dai baya kam da na ji.